Assalamu alaikum warahmatullah. Blockchain Technology TV, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So a gurguje, wannan wani airdrop ne mai suna Zenchain. So ba ƙaramin airdrop ba ne, kar ai wasa da shi. Kamar da kuka sani, wannan channel tamu yanzu ta zama active kan ɗora bidiyo da sauransu. Insha Allah akwai abubuwa da za mu kawo sosai. So na farko, in ka duba description na wannan bidiyo za ka taɓa link da zai kai ka browser. Amma browser da muke bukata ko kuma aka fi bukata ka amfani da ita ce Kiwi browser. Ka je Play Store, ka sauke ta. Spelling na Kiwi shine Kiwi, sai kuma browser a gaba, ma'ana VROWSER browser. So don haka da ka sauke ta za ka yi extension ɗin wallet ɗinka a kai, MetaMask, OKX wallet. So wannan su ne suke supporting EVM network, ma'ana Ethereum virtual machine kenan. So akwai irin su, akwai kuma airdrop ɗin da zai iya zuwa ma za a yi shi da irin su Sol player. So ita ma akwai extension ɗinta. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana yadda ake extension a gurguje. Na farko za ku taɓa wannan 3 dot ɗin guda uku. Yawwa, okay, na taɓa wani wajen kuma. Okay, ina ga na yi refreshing abun ne, bari na sake refreshing back ɗin shi. Kar ku manta, in dai har yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, da Allah ka yi kokari kai mana subscribing, danna alamar ƙararrawa domin ma'ana ka kunna notification duk sanda muka sa bidiyo, direct za a sanar da kai, YouTube zai ma notification. Sannan kuma kai mana liking, sannan kai sharing saboda yan uwa su amfana, saboda irin wayannan airdrops ɗin wanda ake yin su yawanci da extension, ma'ana kamar kai connecting wallet ɗinka, wannan wallet ɗin tana under extension, ko kuma wanda ake ruling node, wanda akwai su da yawa zan kawo. So irin wannan su ne airdrop ɗaya zai iya canja wa mutum rayuwa. So dole sai mun yi aiki tukuru, duba da ƙasan yadda muke ciki a wannan ƙasa. Sai mun yi aiki tukuru ba dare ba rana don ganin gobenmu ta inganta. So don haka in kuka taɓa nan gurin, za ku zo inda aka ce extensions. Na tunanin abun nan yana mun showing extension. In kuka taɓa extension, zai ce muku Kiwi /extension da sauransu. So za ku taɓa abin da ake kira da plus from store ɗin nan, wannan gurin shine zai kai ku ainihin store na Google, wanda extension suke gurin. Dukkanin wata wallet da ka sani da sauransu, dukkanin wani application irin misali irin su Sol player, MetaMask da sauransu, za ka iya extension ɗinsu. Sai ka ɗauko passphrase ɗinka, sai ka yi importing na wallet ɗin ko kuma private key ɗinka. So idan kuka zo, sai ku yi zooming haka, ku yi zooming, sai ku jawo, sai ku ce search extension. Misali muna neman MetaMask, gashi MetaMask, za mu ganta, sai mu taɓa alamar kibiya ya tura mu, ya nuna mana MetaMask extension. Ga MetaMask nan kuna sama. So a yayin da kuka taɓa ta, ni na riga already ne adin ɗinta, ku za ku yi adin ne. In kuka taɓa ta, za ku jira ta buɗe. Za ku ga nan gurin ya ce remove from Chrome. So ni already na yi adin ne, shi yasa nawa ya ce remove from Chrome. Amma da a ce ban yi adin ba, zan ga add to Chrome ne. So wannan shine abin da za ku yi domin yin extension ɗin wannan. So in dai ya nuna maka haka remove from Chrome, so ya riga ya hau. Sai ka sake taɓa nan. In ka zo ƙasa, za ka ga extension ɗinka gashi nan, MetaMask a ƙasa. So yanzu da zan taɓa, zai kai ni, zan saka password ɗina, zai buɗe min wallet ɗina kamar yadda zan using normal MetaMask. Wannan shine kawai inda ake extension. Abu ne mai matuƙar sauƙi. So mun dawo kan wannan ɗinmu, saboda bidiyon ba na son ya rinƙa yin tsayi. In muka ce connect wallet, za mu zaɓa. Gashi an bamu OKX, an bamu MetaMask, amma ni zan zaɓi OKX ne saboda na fi jin daɗin using ɗinta wani lokacin. So kun ga direct ina da extension ɗinta, zai kai ni direct kanta. So shine za ka iya adin duk wani wallet ɗinka da ka san da kai searching ka ga akwai extension ɗin shi, saboda next time za a iya buƙatar shi. Zan tsaye da bidiyon domin saka password ɗina. Na buɗe, za ku ga sun ce min connect direct, zai bani wallet address ɗina da komai ɗina da waye. Zan yi wannan, sannan zan yi approving, ma'ana testnet wannan ɗinsu. Ne approving ɗinsa zai hau. Gashi nan ZCX, wannan shine sunan coin ɗin nasu nake ga. Zenchain testnet. Zenchain shine ainihin, wannan ZCX ɗin shine ticker ɗin coin ɗinsu. So wannan shine gurin testnet, ma'ana idan ma akwai faucet, wanda su ma in akwai faucet ɗin zan zo da bidiyo still.
So duk wani testnet airdrop da ka karɓa za ka gan shi a nan, za ka ga cs ɗin nan, za ka ga adadin yawansa. So wannan shine, sai mu koma inda muka yi connecting wallet, za mu ga yes mun yi sign in. Okay, za mu yi sign in still daga site ɗin, zai kai mu sai mu yi sign in. So za mu yi sign in. Duka abu ne wanda cikin 'yan mintuna ka gama. So but yaren na mutanen namu ana cewa if you want to give up, just give up. So amma dai ba shawara wuce ba. Yawwa. So a wannan space ɗin, if you won't be lazy, okay sorry, if you can't be lazy, you won't be rich. Wannan shine amsan. In dai har ba za ka zama lazy ba, ma'ana ba za ka zama irin, me zan kira lazy da Hausa? Zan yi da captcha verification. In dai ba za ka, duk opportunity da ya zo kana using ɗin shi, so shine ba za ka zama lazy ba, so ba za ka kuma ƙi samun kuɗi ba, za ka samu alkhairi. So wannan shine, ina ga daga wannan captchan sai sauran abin da ya rage, bari wannan ya karɓa. Zan tsaye da bidiyon saboda kada ya ci gaba da tafiya kuma lokaci yana wannan. Wannan in dai kun danna zai muku good ne kawai. So yawa. So in ya buɗe zai iya baku irin wannan, ya ce muku ku nemo bicycles, kenan sai ku verifying. So I done that. Za ku yi connecting Discord ɗin ku, za a baku 50 XP. Za ku yi connecting Telegram, za a baku 50 XP. Za ku yi connecting Twitter ɗin ku, za a baku 50 XP. Za ku join Discord channel 50 XP. Za ku yi editing username 50 XP. So wannan shine abin da za ku samu. Quest ne guda 5, sai social quest shi ma guda 5 ne. So wannan shine, na tunanin dai iya abin da ake yi for now kenan. Yawwa. So ku yi hanzari, ku yi abin da ya kamata saboda kamar abin nasu limited ne.